danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da kai ranar mu da sabon shi. saboda kar ku zame ku bude da wasu kenan wina musu ya ne ka ce yana da yadda sun wakar hajji ta kuma shi da kansa Allah sarki wannan shi ne hafiz ya shi da kansa a wannan zuri yau za a ga hafiz sauka bari ce wata girin ga kallo ne wannan shi ne hafiz a daidai lokacin da yake hafiz ke yake nishaɗantar da mu a wata da tafiya da ta nuna wuyin tekacin gudunsa da kuma nama Hafiz kana da yanzu abin da kake gani shahararren mawaƙin nan yana kan hanya wato Umar MK yana kan layi Abdul Biano ke a lokacin da yake nishaɗantar da mu a wajen wasan sallah na bidan Ibn Sanda ƙarƙashin jagorancin arewablog.com
mai da Allah rabu kai gaskiya ba ka burge sosai ba ma DJ ka burge sosai